abubuwa guda 5 da suke janye wa mace sha'awa da kuma ni'ima. Amma idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan tashar, to ku yi subscribe da liking, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Danna subscribe da ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ita sha'awar mace tana faruwa ne sakamakon wani ruwa mai sanyi na sha'awa da yake samuwa ta hanyar gangarowa daga ƙwaƙwalwarta zuwa zuciyarta, ta yadda hakan zai zama sanadin samuwar sha'awarta, tare da gangarowar damshin farji wato flora. Da zarar wannan ruwa ya samu damar gangarowa, to dole mace ta ji ta tsinci kanta cikin yanayi na sha'awa tare da jiƙewar farji. Matsalar rashin sha'awa ko rashin ni'ima ga mace yana faruwa ne sakamakon toshewar ƙofar da take cikin wata tsoka daga ƙwaƙwalwarta wacce take kwaranyo da wani ruwa zuwa zuciya. A saɓanin toshewar wannan ƙofar, sai mace ta tsinci kanta a yanayi na rashin ni'ima ko rashin jin daɗin ɗa namiji, ko ma kwata-kwata ta daina jin daɗin saduwa ko kasancewa a shimfiɗar aure. Dalilan kuwa da suke haifar da hakan akwai matsananciyar ƙiba, tasirin matsananciyar cutar sanyi na farji, tasirin shigar shaiɗani, aljani, jinnul ashik wato baƙin aljani, tasirin sihiri, rashin cikakkiyar rashin kwanciyar hankali. Babu shakka, a takaice dai wannan su ne dalilan da suke haddasa toshewar ƙofar da take gangaro da ruwan sha'awa kuma take sa mace ta ji ni'ima ko sha'awa. Don haka duk wacce ta ji tana da irin waɗannan alamomin, to ta nemi magani mai kyau don samun farin cikin zamantakewar aure. Ina fatan za a yi amfani da wannan damar wajen bin hanyoyin da mace za ta samu ni'ima, sannan kuma sha'awarta ta dawo, domin duk macen da ba ta da sha'awa, to gaskiya a zamantakewar aure tana cikin halin ha'ula'i. Tashar Rima Online TV, ku ci gaba da bin mu don kawo muku wasu dabaru da hanyoyi na zamantakewar aure. Mun gode.